Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. To menene kuma na tutiya da abin da ya kasance cewa ba naki ba ke daya? A da ke kadai ce kuma dukkan wata dama ta ce. Yanzu kuma to ba zato ba tsammani sai gani na faɗo. To kuma bayan ni akwai wani ɗa namiji wanda mahaifiyata ce ta haife shi. To yaya kike ganin matsayinki ranar da aka ce Allah ya bayyana shi, kuma ɗa namiji ba ma mace ba? Assalamu alaikum. Amu alaikas salam. Ranke da ɗaya nauni. Lafiya lau. Ya gajiya. Alhamdulillah. Bako? Yawa san da zuwa. Yau. Allah ta yake ka. Ka ɗauki Salisu ka kai shi masaukin baƙi, ka ba shi ɗaki. To. Bako ta so. To sai da samu Salisu. Wani ba zai koka ba, ita Izzar so duk kai nuna kuma ba ta ɓuya ba.